To kina ina Fatima Abdullahi Washa? Na'am. A bari ya huce. A bari ya huce shi ke kawo rabon wani ba? Kin faɗa daidai, Allah ya saki iya ɗauka ta. Daidai na faɗa? Ƙwarai kuwa, don haka ma kin ci kyauta mai ɗauka. Na ba ki kaina ki kula da ni, ci da sha ina da haƙi na yana gare ki. Yanzu ni kike dariya dan na ba ki kaina maimakon ki mun godiya dan ban da kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada yake damun ka ne hakan nan ne. Babu abin da yake damuna. Alƙur'an ƙarya kake. Ka gare na mutane hankali mana. To kina ina Fatima Abdullahi Washa, ni ma fa ina da mai suna Haibat. Ga murmushi. Ga idanuwa. Ga dimple. Ga kyawu. Amma haka bai sa na manta da ke ba, ke kin manta da ni dan kin ce in sai an miki kwakwanaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ki rantse ki ce baki ce in sai an miki kwakwa ba. Gaskiya ne. Kada yake damun ka ne hakan nan ne. Babu abin da yake damuna. Alƙur'an ƙarya kake. Fatima Abdullahi Washa. Na'am. Ina so ki min alƙawari kwa ɗaya. Ki daure in cije in miki ciki ko da sau ɗaya ne, kamar inda ne wa Haibat ita ma kwanan za ta kwaye kanta koma gyara. Ke dan Allah kuma ki zauna, ya kuma arziki na miki kuma kina guduwa. Kada yake damun ka ne hakan nan ne. A'a ba abin da yake damuna, ina nufin in gina mata ciki da falo mai naki. To yanzu a ce Fati Washa akwai irin a duniya kike gani? Inda a ce akwai su da duk duniya an zauna lafiya. To kun ji ko ni babu ruwa da wancan fannin, amma Haibar ce za ta yi sabi. Alƙur'an ƙarya kake. To tunda baka da baka tambaye ta, idan ƙarya ma nake za ta ga maka. Ka gare na mutane hankali mana. Wannan fa shine kwashe-kwashe.